الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مجلساتي ساقوا أولنا مجلسي نفسر القرآن بجرمة أولنا مسلاتي نجرع البركة مسلاتي الذي تروح إسلامي سنجا أنا قلوم نجوك الجهر برنوم يومنا يوم الجمعة رانا إيدي رانا من البركة عشرين أو ترى جوات رمضان في كلا دبوليدا دليل وجود 40 وجود هجرة ما صلى الله عليه وآله وسلم wanda ya dace da 31 ga watan uku shekara 2023 miladiya. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiqi da dace da mu ya ba mu alkhairi min al-lahira wa al-kathira ya warmu ya gaba mu mai aiki da abin da muka sani da gaskiya. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 69 yau kuma za mu ci gaba daga aya ta 70 فإن أنا ألم يأتيهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات كفهم شكا كراتو أقوي مسلم أدوى تسكرودو سنكما أقوي تنبع ذات سيفو قول فين وديك أشنان دي وتبير الله سنعلم دابو وتا دنگني دمزين تا kar mutu ne tana neman shawara to amma ban yi fahimta ba shawara ce kadai ba akwai ma maganar kawo karan mijinta haka nake fahimta cikin maganar take cewa mijina ya hana ni karin karatu ko zuwa islamiyya na samu aiki ya kai sau biyu duk yace baya so haka na hakura ba tare da na musanta shi ba saboda shekara 8 bayan mun sutura ko kudin kitso ko lalle ko turare balle kayan kulliya duk shi ba haƙƙi bane a kansa ma'ana inda miji ya ɗauka kenan sai dai in je taro sai dai in je in yi taro kan dangi ko in karbi aron kaya dan shiga wato taron jama'a a ƙarshe a satin nan ya kawo mini turmi biyu wai ya ɗaura aure kusan shekara kuma matar ta tare zai tafi gidanta a gaske a zuciyata naki aminta da zaman gidan nayi hakuri sama da shekara 13 nayi hakuri na kare zuciyata ta kai zan iya barna kowace iri ce har da sabon Allah don ina ganshi bakin ciki nake don ina tunanin kashe shi ma ya auro kolik dinsa ma'aikaciyar federal amma ni tsawon shekara 13 ko aikin local government ya hana ni kullum burinsa kaskanta ni a jama'a malam ina kai shi kotu don kashe auren na laifi to wannan dai in ya tabbata yanzu ji one side of the story kuma da suke cewa bangare ɗaya muka ci to galibi hakan yana faruwa namiji zai kawo maka kukan matar duk laifin ya ɗora wa matar
in ka ji bayaninsa sai ka ji kana jin haushin matar ba wani sai haka mace za ta zo ta kawo kukan mijinta mijina kaza mijina kaza mijina kaza idan ka saurari bayaninta sai ka ji haushin mijinta amma inda za ka zaurar da su dukkan su guda biyu kowa ya yi bayani sai ka ji zance ya canza gaba ɗaya al'amarin ya canza gaba ɗaya da sa ma yana da adalci na shari'a wato matsalan ma'aurata matsala ce wadda yake dole sai an saurari kowane ɓangare kafin a yanke hukunci yanzu za mu gina abubuwan da su faɗa a kan idan hakan ya tabbata haka idan ya tabbata to amma da za ta rubuta wannan wasiƙa har ga wajen karatu ina waliyanta ina ƴan uwa kafin mu amsa wannan tambayar wato shawara ta ga ma'aurata ba duk abu bane za a rubuta a tura gurin karatu domin shi malamin da aka tura masa matsalar ya karanta gurin karatu ba neman ku zai yi zauna da ku ba zai bayani ne kira da takatsantsan gwargwadon abin da aka rubuta a gare shi ba tunda ba shawara ba ce a rubuta wa malami mai tafsiri hatta ma malami mai ba ta fata a gidan rediyo irin wannan matsaloli sai an zauna gaba ɗaya da waliyai da su kila ma da maƙota za a nemi mashaidu kamu a samu bakin zaren yanzu da wannan mijin zaka kira shi shi ma zai rubuta maka matsalolinsa da matar sai ka yi mamaki to alai hali mu za mu faɗi wato hukunci na shari'a a dunkule ne wannan hukuncin ya hau kan namiji ko bai hau ba wannan wani abu ne daban tahqiqul manat wani abu ne daban abu na farko kamar da muka sani bugaran karatu da ta ambata a nan karatu nau'i na karatu guda biyu ya hana ta ƙarin karatun nan wanne bata bayyana ba amma kuma ta ambaci ya hana ta zuwa islamiyya in dai shi baya karantar da ita a gida to dole ne bata dama ta je ta yi karatun alqur'ani tauhidi hadisi zikru ta san hukunce-hukuncen ibada dole ne wannan domin Allah bai halicce ta ba domin ta bauta wa mijinta kadai Allah ya halicce ta ne domin ta bauta wa Allah matakin farko sannan ta yi wa mijinta biyayya yi wa miji biyayya shi ma yana karkashin wato yi wa Allah da'a don Allah ne ya ce aiwa mata su yi wa mazajensu biyayya saboda haka wannan in dai haka ya tabbata to mijin yana jin mu to wannan haramun ne in ma ya karantar da ita ko ya dauko malama ya karantar da ita kawai ba ta dama ta je makarantar islamiyya domin babu abin da ya fi jahilci hatsari amma karatu wanda yake ba na addini ba na addini ba ne in dai ba kun yi yarjejeniya sanda za ku yi aure ba zan aure ka amma za ka bani dama in ci gaba da digiri dina ko diploma ko masters in dai a kowane yarjejeniya almuslimuna ala shurutihi amma babu wannan yarjejeniya in aka dama ya taimaka miki ya ba ki dama ba matsala in bai ba ki dama ba to in ya baki dama fa lillahi alhamdu mai baki dama ba babu matsala tunda ba sharri aka yi ba sannan maganan rashin tufatarwa kuma namiji ya tufatar da matarsa wajibi ne dole ya kake da aure dole in bai yi ba kaga wannan ya shiga hakkinta har ma wato take cewa wajen shekara 8 za ta wajen biki ma aro take aron kai kaga abun ya kai inda yake inda hakan ya tabbata bai wannan wannan bai dace ba sannan kuma ya zo ya ƙara aure ya auri mace mai aiki ita tun farko ya hana ta zuwa gurin aiki za a ganin ta yanzu kishiyarta tana zuwa aiki ita ba za ta aiki ba wancan tana aikin federal ita ko aikin local government aka hana ta to alai hal in ba sharadi aka yi ba ga wannan ba zai ce inda wannan tana aiki ya aure ta ke kuma wato ba kina aiki bai aure ba zai ahada wannan da wancan ba to alai hal dai muhimmi da gaske a nan wato baya baki hakkinki na ilmantarwa a fuskar addini tufatarwa
da sauran bukatu to wannan bai kyauta ba dole ne wato ya tashi da wannan hakkin nashi ni maganan kotu kafin aje kotu ai Allah subhanahu wataala ya ambata matakan sulhun ta tsakanin namiji da mace cikin alqur'ani a tura wakilai ai sulhu ka wannan shine abin da ya kamata ai to amma tunda baki ambaci maganan waliye ba saboda haka shawara da zaku bayar waliyanki da waliyansa su hadu in ma zai yi a sa wasu malamai wadanda shi mijin yana jin nauyin su a zo na a dubi al'amarin amma ya kama dole babu makawa ba mafita kin nemi ya sake ki inda baya baki haƙƙin ki kuma yaki kina da damar ki je kotu tunda babu tubatarwa ba ma kila ciwar ma babu abin kila ba samun inda ya kamata haƙƙin ki ne wannan je kotu ya raba auren to makafin nan kamar da muka yi bayani a duba yadda za a sulhu sannan kuma abubuwan da kika faɗa ba kya ƙaunarsa ba kya son ganinsa har ma kina tunanin sabon Allah kina tunanin ki yi barna kowace iri wannan zancen ya girma yanzu shi ya shiga haƙƙinki ne sai kuma sai ki shiga haƙƙin Allah kin yi sabo kin shiga haƙƙin Allah ne Allah da ya halicce ki shi ne ya hana ki wannan sabo ba mijinki ba ne yanzu abin da ke wajibi a kanki shi ne ki ƙoƙarin ki samo haƙƙinki ta hanyar a yi sulhu a zauna a tattauna in bai yi ba a je kotu amma ki je ki yi sabon Allah ba mamaki a sanadiyar wannan sai Allah ya ƙara dora miji a kanki Allah ne ya jarrabe ki wannan nau'i ne na jarraba in dai abin da kika faɗa a nan ya tabbata don dole sai musa wannan ƙaidi idan ya tabbata kuna ji da kyau yawwa idan ya tabbata Allah ne ya jarrabe ki to ba a gyara kuskure da kuskure ba a kawar da sabon Allah da sabon Allah abin in ya tabbata abin da yake abin da mijinki ya yi sabon Allah ne saboda haka ya ƙuri ya addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo miki mafita sannan ta hanyar waliyyai ko kuma a je kotu amma maganan ina tunanin kashe shi to idan kin kashe shi ke rayuwa za baki ki ke yanzu a ji a kulle ki kike so koko ki rabu da shi lafiya akwai hanyoyi da yawa da zaki ya ki rabu da shi saboda haka karma kada ki yarda shaidan ya masa da hankalinki ki shiga ki je ki abin da yake zaki nadama a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba saboda haka nasiha ga ma'aurata mata da maza gaba da ji tsoron Allah musamman nasiha ga maza da yake mata suna da rauni kuma matan akwai suna da matsaloli wani sa'ilin wani namijin idan ya baka labarin abin da matarsa take masa sai ka tausaya masa wasu matan wasu sa'ilin kuma gali za ga maza su suke cutan matan saboda launin su kila mata haihu a gidan yaranta 5-6 idan ta bar gidan aka sake ta ina za ta waye zai aure ta in ma ta samu wanda zai aure ta yaran ina makomansu tunda rawan da zai aure ta zai wahala ta je masa gida da yara yaran nan aka busa gidajen gidan mahaifinsu kila ba da aure ko yana da aure kishiya ta kula da yayan kishiya sai a hankali saboda haka dole za ta haƙura da wahalan da cutar za ta zura saboda yaranta shi kuma babu ruwan shi to wannan yana da hatsari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya harjo alaikum haqqan da'ifain al-mar'a wal yatim ina nuna muku girman shiga haƙƙin masu rauni guda biyu ina muku kashedi girman shigan haƙƙin masu rauni guda biyu maraya da mace saboda haka kai kana gani da kai ne namiji kana abin da kaga dama domin galibi abin da maza suke duba in ma na suke ta akwai wata ai ga mata suna nan da yawa suna neman mazaje saboda wannan sai abin da ya ga dama amma mutum ya tuna ranar da zai tsaya gaban Allah subhanahu wataala ranar da
dabba ma wadda ta cuta dabba da ta cuci ƴar uwarta ma sai an yi kisasi يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء دبا دا تكي دا كهو الدنيا تدا كي دبا دا باتا دا كهو بوبا كياما ود باتا دا كهو أكد دا كيتا الدنيا سأي كساسي دبا بابو شريعة كمسو دبا بابو شريعة كمسو بابو مرني دا هاي بوبا كياما وزا بايد سمي قسا كينا أنقام أنقاري amma kafin a mai da su kasa sai an yi ne an yi kisa sai an yi shari'a tsakanin dabba da dabba sai an yi shari'a ina ko wanda zai shiga haƙƙin bayyawar Allah ta haifi yara tana kula da gidanka tana dafa abinci tana haƙuri da kai tana ganin kuma kai abin da ka ga dama gobe kiyama ka tashi lami lafiya ka tsira Allah ya garanta mu Allah ya sa mu jira halaye. Koi da yawa sun mutu suna yin addu'a kuma da sallati. Kuma su buka su irin Allah subhanahu wataala mana sallati Allah ya ba su lafiya. Kuma su suna da shi ko Allah ya biya masa bukati. Na'am, Allah ya ake. Wato na al'ummu da suka gabata a ayatu ta gabata kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthar amwalan wa auladan Allah ya ba mu kamancece ne tsakanin kafirai da munafikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suka yi kamancece ne da kafirai na mutanen da wajen jin dadin rayuwar duniya da kuma kutsawa cikin abin da kutsawa cikin kafircewa Allah kafircewa manzannin Allah da sauransu to anan kuma Allah ta'ala wato yake tunatar da kafirai na zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka yi kamancece ne da kafirai na mutanen da kafirai na da domin ya tsoratar da su ya ja hankalinsu ba ku da labarin abin da ya faru ga al'ummu da suka gabata waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala suka karyata manzanninsu yaya ƙarshensu ya kasance saboda haka ku da kuke na wannan zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba ku imani da shi ba to ku yi hattara idan ba ku yi imani ba abin da ya faru ga waɗancan mai yiwuwa ba mamaki zai faru gare ku saboda haka anan gargadi ne jan hankali ne wannan aya a takunsa alam ya'tihim bai zo musu ba tambaya kai amma takariri ne ma'ana ya zo musu naba'ul ladina a min qabli labarin waɗanda suke a gabazo su annaba shi ne al-khabar al-azim bi sha'ani labari mai girma
in kananan abubuwa za ka ce musu annaba ba amma manya-manyan al'amura shi ne annaba wanda kuma labarin ya kunshi irin ni'imomin da Allah ta'ala ya ba su wato ƙarfin da Allah ya ba yawan yara yawan dukiya zama lafiya da mulki da kuma irin yadda Allah ta'ala ya aiko musu da manzanni kuma irin yadda suka ƙaryata manzanni da kuma irin yadda Allah ya halakar da su to kaga wannan labari ne babba yana da kyau mana a maida hankali ga wannan labari domin a ɗauki darasi daga labarunsu alam ya'ti nabaw alladhina min qabli wannan suke gabanin su Allah ya halasu su waye wannan suke gabanin kafirai wadanda suke zabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yake cewa qaumun nuhi akwai mutanen annabi Allah ya halaka da su da ruwa malamai suke cewa duk inda Allah ta'ala ya ambaci mutanen annabi ne ko mu ake cewa ba su da wani suna gabanin adawa da sumudawa suna da suna ne wani uku suka amma ko ina ana magana akan mutanen annabi ne ko mu mutanen annabi ne haka Allah ta'ala yake cewa wa ajin da adawa Allah ya halaka da su a da iska hakanan wasamud da samudawa Allah ya halakar da su da tsawa inna arsalna alayhim sayhatan wahidatan fakanu kahashim al-muhtar tsawa da aka halaka da su gaba daya kuma adawa da Allah ta'ala ya halaka da su da iska san ga kamar an yi hadari za a mutu ruwan sama za a gani hadari za a mana ruwan sama ashe azaba shi Allah ya halakar da su وقوم إبراهيم ومدان النبي إبراهيم ثم الله يحل تدريك وأصحاب مدين ومدان مدين ومدان النبي شعيب عليه السلام الله يحل تدريك إذا أكي تبر جيل جيجي حتى يصير قال جيل جيجي تو تأكي موسو روان روا روان أوتا حتى حل تدريك الله تعالى يتكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم gullaki kuma jirgin da haka suna da shi aka yi mutu aka tura mutu wuta Allah ya halaka shi wal mu'tafikat mu'tafikat ma'ana wadanda aka kifar da su aka kifar da su mutanen annabi lu wadanda suke luwadi namiji ya sadu da namiji Allah ta'ala ya halaka shi da aka halaka shi ومن سمعت أن تعالى كتيرا فلما جاء أمرنا جعلنا آليها سافلة ومن ما لم تكن كتيرا ملاك جبريل يجي لك غرس جبات يجي لك شن سما يجويا كركشين غرس جنوم تويا نسما سما غرين جنوم تويا كسا أك كيفتس تقول تفاجأ تفاجأ هذا كتير جاسا الله يكتير والمؤتفكات da ta kalaba daga aka tuno dan mai Allah ya wannan amma duba sai sai da aka daga su sama adawa ina garin ku aka suka sa musu azaba haka nan samu haka nan faru bane ina garin ku ba daga amma su lu mutane annabi lu wani mutafikan sai da aka daga su sama kuma sun aka hada musu da azaba aka halaka da su wannan yana nuna maka ne hasalin da ba shi dai mun fuka dai shine ne kare da manzanni da kuma wannan da ba shi amma yau musulmi sun ce wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah yana duwa kuma mai ba ba yin jiwai an san wani mai jiwai an san wani yana jiwai an san wani ana jiwai da shi an san ba mai halawa ba ma wanda ma ba mai kiyamar su ana farin ciki ma a zo kusa da su ana farin ciki a samu alaka da su
ina tare da wani babban mai liwaji dan me na samu abu da yi za a yi liwajin dan a samu arziki za a yi liwaji dan san neman matsayi amma ga irin abin da ya faru ga mutane ba a shi goma ila hadda kungiyo hadda kungiyo kowa yana ji a wannan yanayin kuma gobe ce muna kusa da kuma kuma lafiya kuma da yake a cikin ku ne ana fito na fito da Allah ana kalubalantar shari'ar Allah a tsakar rana ba tsoron Allah ba kunya ya zama to shine abin alfahari wannan labarin da Allah ta halaye ke bayarwa a ɗauki darasi da irin azabar da Allah ta halaye Allah ke cewa duk mai yin halin irin abin da ya same shi zai yi ya faru ba kuma Allah ta halaye da suna zana burin wudan a kafin gade ya ake sauye duk wanda ya ce ya albuka tare da shi wanda Allah da kansa ya sarraha wanda Allah da kansa ya ce ba ka tare da shi haka tare wanda ba ya wannan shine abin da wannan yana da spirit gaskiya ta ce ya tsaka da kanta kai ka ne zaka jara duniya duniya ta jaro ba ta jaro ba wannan ba aiki na kabarina daban da kabarina ina bi umarnin Allah tunda kai kana gani Allah da ya halice ka ya kawo ka duniya kana tafiya a kasar da Allah ya halice kana shan ruwan da Allah yake saukarwa kana shakar iskar da Allah ya halice Allah shi ba ka ido da kai da kai sai ba ka da huta ka kashi amma kana bin Allah ne a gurin ka mutuncin sa bai kai ka bi umarnin sa ba sai kai abin da ka ga dama الله خالق السماوات والارض ما تنسى بيكي اغورنكا كبي امرنسا ba yato je baka umurni kana ji ko wani je baka umurni kana ji ko wani mai gidanka babba ya baka umurni kana ji amma Allah da ya hadice ka ya baka umurni ka ce ba ruwa na da zan yi ba ya Allah ba ta sai maka ka kare mu ko mai da za ka samu dare da waɗannan labarai da Allah ta'ala yake faɗa alam ya ajibu shin bai zo musu ba ya zo naba'u alladina min qabl labarin waɗanda ke gaba Allah yana faɗin wannan saboda kafirai da munafikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wa'azzu su shiga hankalin su saboda kai ma musulmi ko baka san wata kafiri ba in zama na cikin halinka akwai halin mutanen wato ashabu madian tauye mudu ko akwai mutane daga cikin halinka akwai wani hali na mutanen annabi lut luwadi ayar ta shafe ka tunda gashi kullum malamai suna fassara alqur'ani mutanen annabi shu'aib sun tauye mudu ga abin da ya faru gare su mutanen annabi lut yanzu gashi muke karantawa
da suka yi luwari da abin da ya faru gare shi saboda kai mai labari yanzu ya rage da ka gyara suka ji gyara jariri ka fito da cikin mahaifiyarka ka zo ka fara rarrafe kana dafawa kana tashi ka fara tafiya ka girma har ka balaga ka yi aure ka kai wannan matsayi wata kuma za ka hutu a ji a sa ka rayu za mu kai shi za a rufe ka gwada ka gani dukiya da ta tara zai maka amfani matsayi da ka samu zai maka amfani a lokacin sai ka gwada ka gani wa ashabi madina wal mu'tafikat Allah ta'ala yake to atatuhum rusuluhum bil bayyin manzannin sun zo muku da hujjoji mujizoji na bayyana kowane annabi sai da Allah ta'ala ya bashi mu'jiza aya da za ta tabbatar da cewa lallai wannan kuka ne kuma sun ga ayoyin dukkan adawa da sun adawa mutanen annabi Lut mutanen annabi Shu'aib duk atatum rusuluhum bil bayyin hujjoji bayyana duk mai hankali idan ya ji ya gani dole zai fahim wannan daga Allah yake wannan annabi Allah yake sai Allah ta'ala yake cewa fa ma kana Allah li yuzlima Allah bai kusa yake zai zalunci kuma akwai abin da za a kaddara ba ambata anan ba amma su yakin ayar zai yi manufar wannan ayar ita ce a nuna wa kafir da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda yayi kama da shi da irin da Allah ta'ala ya halakar da al'umma sun gaba amma anan Allah bai kawo magana halakarwa ba atatuhum rusuluhum bil bayyinat manzon su sun zo muku da hujjoji mabayyana bayyana sai Allah ta'ala Allah bai zalunce su ba kafin a ce Allah bai zalunce su ba me ya faru suka ƙaryatar da manzannin su sai Allah ya halakar da su duk cewa ga hujja ga mu'jiza amma su ce ba mu yadda ba suka ƙaryata manzannin da suka ƙaryata manzannin me ya faru Allah ya halakar da su to wannan halakar wanda Allah ta'ala ya yi musu Allah bai zalunce su ba fa ma kana Allah li yuzlimahum Allah bai zama to da zai zalunce su ba zalunci a nan ma'ana Allah bai musu azaba ba kafin ya turo da mu sai da Allah ya tabbata kuma kullum mu'adhibina hatta nab'atha rasula kuma manzon ma a dan uwan su da yaran su yayi musu magana wa ma arsalna min rasul illa li sa'id wa da yaran su sun fahimci komai saboda Allah ya tsira hujja a kan Allah bai zalunce su kuma ba wai ba wai ko sai lai gudun haka kawai Allah ya zalunce ya halaka da ba zai fi mun jawo kare ta manzanni ne bisa Allah ta'ala ya halaka da su Allah bai fahimci su zalunce su ba walakin sai dai kanu an kusa hu sun kasance an kusa hu an kusa mu da mu suna zalunce su kawo suka zalunce su da suka kisi iman da ba zalunce ba to ka san da halaka su suka zalunce su kawo Allah bai zalunce su ba kuma na mutum shi da suna tattaunawa hikimar kawo waɗannan ƙawmu nu a samud ƙawmu ibrahim ashabu madyan wa mu'tafikat duk da akwai al'ummu daban-daban akwai al'ummu daban-daban daga cikin hikimar da malamai suke kawowa suka ce waɗannan da yawa daga cikin su wato asar jinsu akwai asaruhum batiyan gurabun su suna ne gidajen da sauransu dama duk ariyan kasar sham palestine da iraki da sauransu wani bangare na kasashen arabawa nan ne aka wadannan al'ummu gaba daya kama daga iraki zuwa yankin palestine syria a lebanon irinsu jordan zuwa kasashen larabawa iraki yaman nan ariyan ne da kuma wadanda lokacin aka saukar da alkur'ani kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da munafukai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
suna da labarin waɗannan mutane wasu ma har sun san da garuruwan su suna kan tafi a cikin tafiye tafiyen su suna bin da ta garuruwan su garin Samudu garin Adawa duk suna ga gine-ginen su da sauran su to idan Allah ta'ala ita ga abin da ya faru gare su kuma abin da wanda ne sun ga azabi ga alamu su ga garuruwan su nan ta kira su kaza wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sabbai suka bi ta garin wato area da wanda garin sun ga wanda suka rayu to kuma Allah ya halaka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum wa yaqita Allah ta'ala ya alam kama kana Allah yuzlimuhum walakin kanu anfusahum mazlumin sai manzo Allah yake cewa kada ku shiga gidajen garuruwan waɗanda suka zalunci kawunan illa an takunu baki sai fa idan za ku tona masu kuka to ku kai ne an ka saukar da azaba wanda ba shi shekaru aru aru ba suka faru shekaru aru aru suka faru amma duk da haka masu Allah ke cewa idan za ku bi ta garin ku shiga kuna masu jin tsoro saboda me an yusibakum ma asaba kada azaba da ta halakar da su kuma wannan azaba ya kuma aru aru ba Allah halakar da su kai za ka zo ka wuce kawai amma ka yi kuka kudin kada Allah ya saka da wata azaba saboda girman ne amma ake musulmi ne yau yana wannan ne musulmi ne yana wannan ne to ina za a yi babu shi ba dole ka ajiye wa Allah a ajiyar na Allah ta'ala ke cewa wal mu'minuna mu'minai maza wal mu'minatu mu'minai mata ba'dhum awliya'u ba'd su masoyan juna ne wannan yana son wannan wancan yana son wannan daga cikin halayen su ya'muruna bil ma'ruf suna yin umurni da aikata alkhairi wa yanhauna suna hadi an munkari gabanin abun kimomonan aiki ويقيمون الصلاة سنة زيد صلى ويؤتون الزكاة سنة بعد زكاة ويطيعون الله ورسوله سنة وعلى نمزو لا أولئك ولنا سيرحمهم الله الله زي رحم شيس إن الله ذل ألا عزيز مبوعيه حكيم مهكما الله تعالى ما يبام ولا بارك ولن يهل لك الدس الأمور تتقباتا kuma kafin nan kuma Allah ta'ala ya bayyana mana halin munafikai Allah ta'ala yake cewa al-munafiquna wal-munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasu Allah fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun sai kuma Allah ya faɗi inda suka fare su munafikai suka yi kamanceceniya da al'ummar da suka gabata sai kuma Allah ya ba mu labarin irin yadda ya halakar da al'ummar da zaka bata sai kuma anan Allah ta'ala ya zo yana wato fada mana labarin mu'minai su ya suke ma'ana wannan kudirwa ana kudaitar da al'umma ne mai masu karatu da Qur'ani imani da Allah subhanahu wata'ala da mutum mutanen kudai sannan kuma ana kudaitar da su kansu kafira ana kudaitar da su idan sun ji wannan su tuba zuwa ga Allah su gyara halayen su zama kamar mu'minai mutanen jinni idan suka gyara halayen su ka tuba Allah mu dauki ta zai gafarta Allah ta'ala yake cewa
بعضهم أولياء بعض ساكن في مصر يساري ولا ينا سوون ولا ينا سوون ولا ينا في مكان ولا بقى حسد ولا ولا بقى حسد ولا ولا يسمو الخير ولا أبو بكر يسالني هو أنا وإنما قال الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين بفواكهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى به عضو تداعى له سائر الجسد بالسهل والدم أنت مثال من أهلي وجن قول الجونة وجن واتسن جونة وجن توسع وجونة دكا مسلمان دنيا جبادة مؤمنا دنيا جبادة idan ka tara su kamar gangar jikin mutum ɗaya wannan misali ne hissi manzo Allah ke bayar don misali yana tasiri wajen fahimtar abin da ake so a isa kamar gangar jikin ka ne kai ko wani bangare na jikin ka wato ya rashin lafiya kaddara dan yatsan ka ko haƙoran ka ko kundan ka ko idan ka sai ka ji dukkanin jikinka yayi zafi kuma sai ka ji ka kasa bacci amma fa duk inda yake ciwo a jikinka bai wuce farcinka ba farcinka ne yake ciwo amma saboda wannan sai ka kasa bacci dukkanin jikinka daga sama daga kanka har kasa yana zafi to duk mu'mini a gari misali kun kai miliyan biyar musulmi sai musulmi guda ɗaya ya samu matsala to tamkar mutum miliyan biyar din duk sun samu matsala a cikin miliyan biyar din nan mutum ɗaya ya samu abin farin ciki ya same shi to kamata ya yi miliyan biyar gaba ɗaya ku yi farin ciki kamar ku ne ku samu to wannan shi ne misalin mu'minai a wani hadisi manzo Allah ke cewa al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyani yashuddu ba'dahu misalin mu'mini da mu'min kamar gini kamar katanga ana hada tubuli bulo bulo in ka je bulo daya za ka samu katanga sai an hada bulo da yawa kuma duk su sai kun ka hada su guri guda wannan yana karfafar wannan wannan tubali na karfafar wannan tubali idan suka haru guri guda gaba daya sai a tada ni a tada ki in ba haka ba ba za ta da ki idan kun hada kawo nan ko so junan ku ku yi karfi ku ci gaba idan kun raba wannan ba kawo ne wannan yana hasar da wannan wannan yana hasar da wannan wannan ba san wannan wannan yana wannan mugunta sai a wadi babu din da za ku miki ya wuce ku kawo ya ta Allah ta'ala ke cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya wannan wilaya kauna ai kina tani akan musulmi inda akwai imani sai wannan kauna don ka ga wannan kaunar ta rabu ba a san jiya a tsara ake yi imanin mai kenan ya sha baya imanin ne ya sha baya to ya sa duk imanin sahabban manzon Allah sau tsanan ba imanin su ya kai inda ya kai lokacin da sahabbai muhajiru mutanen maka suka hijira suka je madina a tsara suka ce wai raba gonakin da gida biyu da rabin in maka wani wata mu sa'i mu bai ta mu kuma hadin au shi da mata da su da su ka duba duk wata tai maka da kike da abin da kike ka au da duki ya ta na raba gida ce da ke da mu ne ne ka wanda ina wani mutum wani na da ba'u go amma yau ne ke ba su ku kasa za ki ba maka sai maka masa kana tunani kana buga misali kana sai da kare duk wani ne sai a san kawai kamar kura kamar kura ka ga abu kawai da nuka yanzu ya za ka cin din shi gaba ka cin ne kawai abu da ke da kamar kura ne da fa'a fa'a abu da nake ne yana dubu da kana ci gura ci ba mai kyau din bane kike wallahi ni ko ne ai ran zuwa abin da yake dubu ai ran zuwa
wajen baraka ke tafi kana jin daɗi saboda muhimmancin wannan aiki yasa manzo Allah yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika kaga wannan abin yana da alaka da imani to yasa Allah ya kawo daga cikin sifofin mu'minai in ka gaba mara kyau kana da iko
na karfin mulki ko mukami ko dukiya ka hana baka da wannan karfin bilisan da harshe harshen ma bai samu ba kake abin a cikin zuciyarka amma wannan kuma shine me adab mataki mafi rauni kai baka hana da hannunka ba baka hana da harshenka ba baka ki a cikin zuciyarka ba sai me sai me sai halaka ba imani yanzu me yake faruwa abubuwan da muke muna yi zukata ne to da dama muna da dama ana wada iko mu ba mu ana wada harshen ba mu matanka da yaranka baka da iko a kan kallanka almajiran bil lisan mukojinka ba za ka masa bil lisan da harshe abokin da naka ko a shago ko a wurin muna yi da barin wannan yanzu cewa mun bar wata siffa ta mu mun rasa wata bangare na imani ya sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gani abin da ke ba daidai ba nan da ba su ba da dama suna hanawa kuma suna wato wata mutane da aikata ayyuka na الامر بالمعروف والنهي عن المنكر اقوى غدا بيني ان كان هنا مثل ابن ديكي بعدي با لو كما كباشي الفرق اوبشن ابو كذا با كيو دا مي كيو دنكن الله تعالى جيت ولا تقربوا الزنا يا هنا زنا با سي مي يتي فانكي وما فاما لكم من النساء دي هنا ريبا دي يتي واحل الله البيع وحرم ريبا فجاسا غالي بيا سين القران الامر بالمعروف والنهي عن المنكر سنا زو تاري سنا هنا ابنكي سنا امرنيمي سنا هنا ابو مركيو سنا سا ابو مركيو دون باي بزاي دان ادب يزونا حتى بايا اكين الخير بايا اكين بنزا بزي اذا كان هنا شي اكين بنزا سي مي سنورا مسا اكين الخير وانا هنا ده سين بوابي كايدودي لا الامر بالمعروف والنهي عن المنكر كذا كذا حرام ده ابو ثاني حرام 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 كذا اي تو انا حلال ده ذاتي ان بابا حلال ده دول ناس كمان حرام وانا الامر بالمعروف والنهي عن المنكر انا لو كنت بزي بار داما با زامو ابونا متاعنا غوبينا الله سيمو abin da muka fara zama da Allah ba mu da wani ba abin da muka fara zama da kuskure Allah ya yi mana da ba dai Allah ya ba mu ilimi mai amfani Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani na gaskiya Allah ya sa mu karfin zakatan mu Allah ya raba mu da sharrin shaydan subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu